Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka da zuwa wannan channel ta mai albarka ta Y.M.D Online TV. Dan uwa kar ka manta wannan shine farkon ziyartar ka ta namu, ka danna muna subscribe kana ka danna alamar kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Kamar yadda na yi mana alkawari zan yi video akan yadda za ka je ka yi depositing a account ɗinka na Firebase, wato wannan sabon platform wanda ake aiki da shi a yanzu ake samun kuɗi. Gashi nan kamar haka, ba tare da ɓata lokaci ba ina so zan je ni in gwada mana yadda za ka je ka yi recharging shi wannan account ɗin naka. Yanzu zan tafi cikin application nasu ne domin na shiga na abun nan. Ga application ɗin su nan, wannan shine application nasu yadda kuke gani kamar haka. Zan shiga cikinsa, kamar yadda na shiga zai buɗe mun nan account na ne, cikin account na ne. Gashi nan kamar haka, ban yi recharging ɗin account ɗin ba, amma wannan kuɗi da kuke gani 2,300 da abun nan na free da suka bani ne wanda na yi, wadda kuma inda ya kai 4,000 kawai zan iya in yi top up na account na. To amma yanzu saboda zan gwada mana yadda za ka yi recharging ɗin, shine zan je ni na yi recharging ɗin account ɗin yanzu kamar haka. Gashi nan abun da za ka yi shine za ka zo ka nan gefe hannunka na dama ta saman nan za ka ga inda aka sa top up, wato za ka yi taɓa kan gurin ɗin. Kana taɓa kan gurin zai buɗe maka wuri kamar haka, zai baka wannan space ɗin. In ya baka wannan space ɗin za ka saka kuɗi kimanin naira 4,000. Gashi nan yanzu haka kamar yadda na saka, yadda ya baka 4,000. To suna da tsarin biyan kuɗi hanya daban-daban. Nan indai za ka biya kuɗi ta card bank ɗinka, ma'ana ta ATM ɗinka, za ka yi amfani da nan. In kuma za ka biya ta online za ka biya nan, nan ko kuma ta bank transfer. Gashi nan kamar haka za mu yi amfani da wannan ta online bank ɗin nan, ma'ana online banki irin su Opay da sauransu dai hakan nan. Za mu taɓa kan shi online bank ɗin. To in mun taɓa, za ka yi, kana taɓawa za ka yi scrolling up ka zo ka taɓa kan top up ɗin nan. Idan ka taɓa kan top up ɗin nan, gashi nan yanzu haka inda ka taɓa kan top up ɗin zai buɗe baka wannan da guri haka. Idan dai ka buɗe shi, to kana buɗe shi haka zai searching. Idan ya searching zai buɗe maka wannan wurin. To abun da za ka yi a nan shine, gashi nan amount ɗin kuɗin transfer da za ka yi naira 4,000, sannan ga beneficiary shine wanda za ka turawa shine Justice Motil accepted, sannan bankin ɗin shine United Bank for Africa, ga account number ɗin. To abun da za mu yi a nan shine za mu copy wannan account number ɗin. Idan mun copy wannan account number ɗin, abun da za mu yi shine za mu fita mu tafi cikin bankin mu yi transfer. To ni zan yi amfani da Opay account nawa ne domin wajen yi musu wannan transfer ɗin. Gashi nan yanzu yadda na shigo Opay nawa kamar haka. Gashi nan abun da za mu yi a nan shine za mu yi transfer ɗin wannan kuɗi 4,000 ɗin. Adadin wannan kuɗin za mu yi transfer ɗinsa naira 4,000. Masha Allah, already mun riga mun yi transfer kuɗin. Abun da za mu yi yanzu shine za mu je mu ɗauko wannan receipt ɗin, receipt ɗin na cewar mun yi transfer ɗin kuɗi. Gashi nan kamar haka. Yauwa, wannan receipt ɗin gashi nan yadda dai ya gwada na yi transfer ɗin wannan kuɗin naira 4,000. Gashi nan kamar haka zan yi screenshot. To idan dai na screenshot kamar haka, abun da za mu yi shine za mu dawo, za ka yi minimizing ka dawo cikin account ɗinka na shi wannan Firebase ɗin. Kana zuwa nan daidai gurin da aka sa upload screenshot of receipt ɗin nan, kana taɓa shi kamar haka zai kai ka daidai kan gurin hoton ka kamar nan. Gashi nan inda wannan shine screenshot ɗin da na yi. To gashi nan za mu yi loading ɗinsa, mun yi loading ɗinsa a wannan wurin. To abun da za ka rubuta a nan shine za ka rubuta sender, wato ni ne wanda na tura abun nan ɗin. To zan yi amfani da wannan na yi abun nan shine a madadin abun nan ɗin. To gashi nan kamar haka. To abun da za mu yi shine bayan mun sa, za mu zo mu taɓa kan submit ɗin nan. Kana taɓa submit za ka taɓa yes. Idan ka taɓa kan yes ɗin nan, already ya riga ya tafi kenan. Already ya riga ya tafi, baka da matsala. Yadda muka taɓa submit ɗin nan muka zo muka taɓa kan yes ɗin nan, za ku ga ya tafi successfully. Idan ka duba za ka ga ya tafi. Network ne yake ɗan mana abun nan hakan nan. Ya tafi already, ya riga ya shiga. Masha Allah. To abun da za mu yi a nan shine za mu koma baya. Idan ka dawo ka shiga ainihin cikin abun nan ɗin, shi cikin Firebase ɗin naka, kana shiga misali yanzu kamar haka.
Yauwa idan kuka duba gashi nan za ku ga sun samun shi wannan 4,000 nawa da na je na transfer ɗin gashi nan a dashboard na nan gashi nan kamar haka idan dai kuka duba. To yanzu abin da zan yi shine zan je na yi renting wannan mining machine ɗin nasu. Zan je na yi hiring wannan machine ɗin wanda za su ɗauki 4,000 ɗin su bani damar yin aiki da shi. Sannan nan idan kuka ga gashi nan har sun bani shi NFC coin ɗinsu guda 480. Sannan kuma shi wannan NFC coins ɗin a kullum akwai adadin da za su baka a wannan wurin da kuke gani wanda za ka iya juya shi kowane guda ɗaya naira yake. In ka juya shi in ka sayar da shi ga wurin sayar da shi nan zai fitar maka da kuɗinsa a nan. In guda 1000 kake da shi in ka juya za ka ga 1000 ka a nan. In 500 ne duka dai duk adadin dai abun da kake da shi. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan je na yi renting shi wannan machine ɗin. To abun da za mu yi shine za ka zo ka taɓa kan nan gurin rent ɗin nan da ka ga an taɓa rent ɗin nan. To inda aka taɓa rent nan to za mu zo za ka taɓa inda aka taɓa go rent. To za mu clicking on it. To gashi nan rent now za ka taɓa kansa. Gashi nan yana da za ka yi renting ɗin abun nan. Za ka yi renting ɗin abu nan mining machine ɗin 4,000 ne sannan 200 za a rinƙa baka sannan akwai 13% of you per day ne something day like that. Sannan zai yi kwana 365 ne. To za ka taɓa kan rent now ɗin. Gashi nan kamar haka yauwa start shikenan. To already na riga na yi renting machine ɗin. Gashi nan yanzu haka zan kalli shi wannan abun nan ɗin advertising ɗin da suke sawa ɗin. Sai abu na gaba abun da zan mana bayani shine yadda za ka yi aiki a kullum. To yadda za ka yi aiki a kullum shine wannan gurin da kuka ga inda aka sa advertising machine nan advert machine ɗin nan. Nan gurin za ka zo ka taɓa. Idan ka zo ka taɓa a wannan gurin za ka ga wata danja haka tana fita ma'ana yana baka damar ka taɓa kenan. In dai ka taɓa nan ma'ana abun da za ka rinƙa samu na ɓangaren bonus kenan. Nan kuma abun da za ka rinƙa yi da shi na ɓangaren aikinka kenan da kai depositing ka sa kuɗi. To yanzu idan dai muka je za ka ga already har sun riga sun sa mana shi wannan abun nan ɗin. Shi kaga sun cire 4,000 nan sannan nan za ka ga ya zama guda 800 da wani abu dai hakan nan. To nan da ina 2,300 ne yanzu sun samu 200 ne ya zama 533. Duka da haka muka zo ƙarshen bidiyon nan. Dan uwa har ka manta wannan shine farkon ziyartar ka channel namu ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.